أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahaushe ya ce alheri danko ne, baya faduwa ƙasa banza. Wannan magana gaskiya ce, domin ta dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma a kanta nake so in gabatar da nasiha ga ƴan uwa musulmi, in tunatar da mu abin da muka san shi a wannan rana 17 ga watan Jumada al-Ula. Hijiran annabi sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 1426, wanda yake daidai da 23 ga watan 6 shekara ta 2005. Kuma a wannan masallaci na ƴan uwa musulmi masu aqidar ahli sunna a wannan birni na Gusau, cibiyar mulki na jihar Zamfara. Jama'a, akwai nau'ukan albarka masu dimbin yawa waɗanda Allah madaukakin sarki yake bawa musulmi. Akwai nau'ukan albarka masu dimbin yawa waɗanda Allah madaukakin sarki yake ba musulmi idan musulmin yana aikata alheri kuma yana yin sadaka. Wasu nau'ukan albarka waɗanda Allah yake ba wa mutumin da yake da halin ƙwarai, mai taimakon jama'a, mai kyautatawa mutane, mai yin sadaka. Wasu nau'ukan albarkan Allah madaukaki yana ba wa musulmi ne tun daga duniya. Wasu nau'ukan albarkan kuwa Allah madaukaki yana ba wa musulmi ne a bayan mutuwarsa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A wannan dare insha Allah zan jera nau'ukan albarka waɗanda musulmi yake samu a bayan mutuwarsa, da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa albarka a cikin karatunmu. Albarka ta farko wacce mutumin kirki mai kyautatawa mutane, mutumin da yake da halin ƙwarai, mai tausayin al'umma, mai yin sadaka, albarka na farko da yake samu a bayan mutuwarsa shine nishadi a lokacin fitar rai. La ilaha illallah. Akwai hadisin da yake Sahihul Jami', hadisi na 2659, yana cikin As-Sahiha, hadisi na 1751. Al-Bara'u bin Azib, sahabin annabi sallallahu alaihi wa sallam, yace baina nahnu ma'a rasulillah, wani lokaci mu sahabbai mun kasance tare da manzon Allah. Iz basara bi jama'ati, sai manzon Allah ya hangi wata jama'a, da annabi ya hangi wata jama'a a nesa, sai ya tambayi sahabbansa ya ce alamat jama'a ha'ula'i, me ya haɗa waɗancan mutane da nake hangensu, me suke yi?
qila al-bara ibn azib yace sai aka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innahum ala qabrin yahjarunahu suna tona wani kabari ne da jin haka fa fazi'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya firgita fa badda baina yaday ashabihi musri'a manzon Allah ya sha gaban sahabbansa yana sauri ya doshi inda wannan kabarin yake wurin da jama'an nan suka hadu Al-Bara ibn Azib yace hatta intaha ila al-qabri har dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karaso wajen wannan kabari yana isowa fajaffa alaihi sai manzon Allah ya durkusa akan wannan kabarin qala Al-Bara ibn Azib yace fastaqbaltuhu min bayni yadayhi sai na sha gaban annabi sallallahu alaihi wasallam li anzura ma yasna'u saboda in ga abinda annabi yake aikatawa sahabbai suna kokarin sanin duka wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata saboda tsananin kaunar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma kaunar koyi da manzon Allah don haka Al-Bara ibn Azib yace fastaqbaltuhu min bayni yadayhi sai na fuskanci manzon Allah ta gaban sa li anzura ma yasna'u don in ga abin da yake aikatawa da na juya ta gaban manzon Allah ina kallon sa naga annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsuguna gaban wannan kabari fa baka manzon Allah ya fashe da kuka hatta balla sara min dumuihi sai da turbaya ta jike saboda kwallar manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta kuka thumma aqbala alaina sannan manzon Allah ya juyo ya kalle mu fa qala sai yace ai ikhwani ya ku yan uwana limisli hadha al-yawmi fa'iddu dan irin wannan rana ku yi tanadi inji annabi sallallahu alaihi wasallam dan irin wannan rana ku yi tanadi domin ranar da za ku koma ga Allah ranar da za ku sanya ku a cikin kabari mai hankali baya jinkiri mai hankali kullun tuna mutuwarsa yake shi yasa Allah madaukaki ya faɗa mana a suratul mu'minuna yace hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarak kalla إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون الله تبارك وتعالى يتي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون هر دي لوكة چند متوى تزوما دا ينسو متو من بنزاء لوكة چند متوى ينا نداما الله شكاريم لوكة چند متوى تزوما دا ينسو mutanen da suka yi sakaci qala sai yace rabbirji'un ya ubangiji kamai da ni a dan jinkirta mai in dawo duniya la'alli a'malu salihan fima taraktu kayo in yi aikin kwarai aikin da na bari na kyale sakaci da nayi in gyara yana roƙon a ƙara jinkirta masa Allah yace kalla innaha kalimatun huwa qailuha wannan kalma shike fadin ta duk mutumin banza yana irin wannan kalma a lokacin mutuwarsa Allah shi kare mu mummunan nadama ita ce nadama da dan adam zai yi a lokacin mutuwa don haka jama'a Allah ya bamu damar da zamu gyara ayyukan mu Allah ya bamu daman da zamu kyautata ayyuka mu yi ayyukan kwarai domin mu samu rabo a kiyama ita kuwa mutuwa babu wanda ya san ranar zuwanta ko yau ne ko gobe اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ندامه da mutumin banza zai yi a lokacin mutuwa ba za ta amfane shi ba Allah ya ce wa min waraihim barzakhun ila yawm yub'asun a gaban su akwai wani shamaki an tsare rayuwar dan adam ba zai dawo duniya ba ya tabbata kenan a hali na mutuwa ila yawmi yub'asuna har zuwa ranar da za a tada su bi ma'ana yana barzakhu yana wani zango da yake tsakanin duniya da kiyama mutumin da yake kyautatawa mutane wanda yake da halin kirki mutumin da yake da sadaka
duk mutumin da ya dauki siffa ta sadaka wannan mutumi yana tsira daga firgitan mutuwa. Malaman sunna sun ce mutumin kirki baya samun razana, baya samun firgita, baya gigicewa a lokacin fitarai. Wannan ita ce albarka ta farko da mutanen kirki suke samu a lokacin mutuwansu. Zan ba ku misali da hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 2077, yana ma hadisi na 1971, yana Sahih Muslim hadisi na 1560, hadisin Huzaifatu bin Al-Yaman, Allah shi kara masa yarda. Akwai riwaya ta Abu Mas'ud Al-Ansari, shi ma sahabin manzon Allah, da Uqbatu bin Amir. Waɗannan sahabbai duka sun ruwaito hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Misali zamu bada, misalin da yake gwada muku cewa mutumin kirki Allah yana kare shi daga razana lokacin mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace, talaqqatil mala'ikatu ruha rajulin mimman kana qablakum. Allah ya tura mala'iku su amshi ran wani mutum daga cikin magabatan mu. Inji manzon Allah, mala'iku masu karban rai sun tafi ga wani mutum daga cikin al'ummomin da suka gabace ku. A lokacin da mala'ikun nan suka iso gare shi, fa qalu, sai suka ce masa, a amilta min alkhairi shay'an, kai bawan Allah ka taba aikata wani alheri kuwa? Domin duk mutumin da mala'iku suka zo amsan ransa, kafin mala'iku su amshi ran kowane mutum suna masa tambaya, a amilta min alkhairi shay'an, shin ka aikata wani abu kuwa na alheri? Kala la, wannan mutumin ya ce ban aikata komi na alheri ba, rayuwata baki ɗaya ayyuka na sharri ne. Kalu, mala'ikun suka ce masa, tazakkar, ka dai tuna. Kala, sai ya ce, to, akwai dai wani hali da nake da shi, kuma ina gani halin kirki ne. Kuntu udayinun nasa, na kasance ina ba wa mutane bashi, ni mutum ne wanda nake ba wa mutane bashi na dukiya. Duk wanda yake da bukata ya zo, yakan zo gurina, sai in bashi bashi. Fa'amuru fityani an yunzaru al-mu'sira, a lokacin da wa'adi na biyan bashi ya cika, ina tura yara na su tafi karban kudi, amma kuma kafin su tafi zan ba su umarni. Ina gaya musu cewa idan kun tafi karbo bashin nan, mutumin da yake cikin uzuri, wanda yake cikin matsanancin hali, bashi da wadatan da zai biya wannan bashin, har in ya gabatar muku da hanzarinsa, to ku jinkirta masa, ku kara masa wa'adi da zai samu halin biya. Wa yatajawazu anil musir, shi kuwa mutumin da yake da wadata, a lokacin da yaran suka zo karban bashi, ya cire kudin zai biya, yace to idan mutumin ya nemi biya, shi ma ku rage masa. Mutumin da yake cikin matsi, ku jinkirta masa, ku kara masa wa'adi, wanda yake da halin zai biya bashin kuma ku sassauta masa. Lokacin da wannan mutumin ya gaya ma mala'iku shi wannan hali nasa, take Allah ya yi wahayi ga mala'ikun nan. Qala Allah, Allah madaukaki ya ce musu, tajawazu anhu, ku yafe ma wannan bawa nawa. Don haka nan take aka amshi ransa cikin mutanen kirki. Allah ya dunkula maganar a wata aya da take suratul Baqara, aya ta 274, yace allazina yunfiquna amwalahum billayl, allazina yunfiquna amwalahum billayl wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah tabaraka wa ta'ala yace alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya, mutanen da suke dawainiya da dukiyansu ba dare ba rana a boye a bayane, dare da rana hidima suke ga al'umma, suna taimakon jama'a, suna kyautatawa mutane. Duk wadanda suke da wannan hali na taimakon al'umma ba dare ba rana, suna yi a boye, suna yi a bayane, falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan suna samun ladansu a wajen ubangijinsu. Sai Allah ya cika maganar da cewa wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, waɗannan mutane babu tsoro a kansu kuma ba su yin bakin ciki. Allah ya kore samuwar tsoro ko bakin ciki ga mutumin kirki daga nan duniya har kiyama. Don haka duk mutumin da yake taimakon al'umma, Allah yana kare shi daga razana a lokacin mutuwarsa.
wannan ita ce albarka ta farko da mai yin sadaka yake samu a lokacin mutuwarsa. Allah madaukaki yana umurtan mala'iku su sassauta masa, kada su tsananta masa a lokacin fisgar rai. Allah tabaraka wa ta'ala ka samu dace da wannan hali. Albarka ta biyu wacce mai yin sadaka yake samu a bayan mutuwarsa, mutumin kirki yana samun wannan albarka ne a kwanciyarsa na kabari. Wannan magana tana cikin majmu'u fatawa na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, a mujallad na 4 shafi na 375. Tana cikin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shafi na 78. Hadisin asalin sa yana cikin Al-Musnad na Imam Ahmad, ka duba mujallad na 2 shafi na 337. Hadisin ya inganta, yana sahihu Mawarid al-Dhama'an hadisi 56, yana sahihu Targhib hadisi na 3261, yana At-Ta'liq ar-Raghib a mujallad na 4 shafi na 188. Wani hadisi ne mai tsawon gaske, hadisin yana da tsawo kuma yana hirgita ran musulmi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace, innal mayyita idha wudi'a fi qabrihi, shi mamaci idan aka kwantar da shi a kabarin sa, la hawla wala quwwata illa billah, idan an kwantar da mamaci a cikin kabarin sa, annabi sallallahu alaihi wa sallam yace, innahu yasma'u khafqan alihim hina yawluna anhu, wannan mamacin yana jin karan takalman su a lokacin da mutane suka juya za su bar kabarin. Mutanen da suka je binne wannan gawa, bayan an gama biso sun juya za su tafi, manzon Allah ya ce wannan gawan tana jin karan takalman mutanen da suka juya suna komawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fa in kana mu'minan, idan wannan gawa ta kasance gawa ce ta mai imani, kanati salatu inda ra'sihi, sallarsa ita take zuwa daidai kansa, wa kana siyamu an yaminihi, azumi kuma yana kasancewa ta damansa, wa kanati zakatu an shimalihi, zakka kuma tana zama ta hagunsa. Sai annabi ya ce, wa kana fi'ilul khairati, aiki na alheri, min sadaka, abinda ya kunshi sadaka, wassilati da sada zumunci, wal ma'rufi da halin kirki, wal ihsani ila nasi da kyautatawa mutane, inda rijilaihi su suke zuwa daidai kafafunsa. An yi ma wannan gawa garkuwa ta kansa sallah, ta damansa azumi, ta hagunsa zakka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ta kafafunsa kuma ayyuka na alheri. Manzon Allah ya ce, abinda ya kama daga sadaka da sada zumunci da halin kirki da kyautatawa mutane, waɗannan Allah zai tattara su, su za su zauna a daidai kafafun wannan mamaci. Jama'a ku lura, mala'iku idan sun taho magawa a kabarinsa, abinda suke fara yi ma wannan gawa shine abinda Bature yake ce ma practical, ba za a masa tambaya ba, za a kewaye gawan ne a gani shin wannan gawa ta isa kamila koko akwai na kasu. Mala'ikun ba za su furta kalma guda ba, za su kewaye gawan tukuna su duba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, fayu'ta min qibali ra'sihi, sai a fara zuwa ta sashin kansa, shin ta kan wannan gawa an samu gibi koko a'a, ana zuwa ta kan wannan gawa da shike gawa ce ta mai imani. Fataqulu salatu, sai ita sallah ta ce, ma qibali madkhalun, ta sashi na fa babu mashigi. An kiyaye sallah. Thumma yu'ta an yaminihi, sai a je mata damansa. Fa yaqulu siyamu, sai azumi ya ce, ma qibali madkhalun, babu mashigi ta sashi na. Thumma yu'ta an yasarihi, sai a je ta hagunsa. Fataqulu zakatu, sai zakata ce, ma qibali madkhalun, ta sashi na babu mashigi. Thumma yu'ta min qibali rijlaihi, sannan a je mata sashin kafafunsa. فيقول فعل الخيرات من الصدقة والصلة والمعروف والإحسان إلى الناس ما قبلي مدخل. منزون الله يتي دا صدقة دا صاد زمنتي دا حالي كركي دا كوتا تاو متاني سيسو تي تساش مو بابو مشيجي. ملايكونا سن كيوة يغاون سن ترد دا غاوة دي تائسة كاملة صلى أنيتا دا كيو أزمي أنيمي كيو زكاة أمبادا. Sannan kuma gashi an samu mutumin nan yana da halin kwarai.
fa yuqalu lahu, a wannan lokaci ne za a ce masa ijlis, to zauna. An gama wancan. Fa yajlisu, sai ya zauna. Manzon Allah ya ce wa qad musilat lahu shamsu, a wannan lokaci an misilta masa halittar rana. Yana kwance a kabarin nan, gashi an misilta halittar rana, yana gani. Wa qad azanat lil ghurubi, ta san mabuya, ga rana nan ta kusa faduwa a cikin kabarin nasa. Rayuwa da mutum yake samu a cikin kabari ta bambanta da rayuwa ta duniyan nan. Rayuwa ce barzakhiyya, don haka kada ka suranta ta da tunani irin naka na duniya. Wata rayuwa ce ta daban, yadda baka suranta rayuwar mahaifa da kuma rayuwa ta duniya, haka nan baka kwatanta rayuwa ta duniya da kuma rayuwa ta kabari, kuma kowane gaskiya ne. A wannan lokaci ranan an misilta masa ita ga ta nan ta san mafaduwa. Fa yuqalu lahu, sai amar tambaya a ce masa ara'aytaka hadhar rajul alladhi kana fikum, shin kaga wancan mutumin da ya zama ya kasance a cikin ku, mutumin nan da ya kasance a cikin ku, ma taqulu fihi, me zaka faɗa game da shi? Ba za a gaya mar sunan mutumin ba. Mutumin nan da ya kasance a cikin ku, me kake faɗi game da shi? Wa ma za tashhadu bihi alaihi, wani shaida zaka bayar a kansa? Kala, wannan mutumin bai koda mu da tambayan su ba, da shike mumini ne, inji manzon Allah. Fa yaqulu, sai ya ce musu da'uni hatta usalli, ku kyale ni zan yi sallah, don ku ga rana nan ta kusa faduwa, ban yi la'asar ba. Don haka jama'a, mu yi kokari mu kyautata mutuwar mu. Kuskure ne mutum yana rashin lafiya ya ce zai tara sallolin da ake binsa sai ya warke sannan ya biya, to in ya zarce fa? Waɗannan mala'iku sun masa tambaya, me zaka faɗa game da wannan mutumi, sannan wace shaida zaka bayar kansa? Sai ya ce ku kyale ni in yi sallah, don ko ga rana ta kusa faduwa, ban yi la'asar ba. Wannan maganar tana tabbatar muku cewa wannan mutumin bai ma samu zafin mutuwa ba, sannan bai tashi a firgice ba, ya tashi a cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Don haka har ma yake cewa ku kyale ni in yi sallah, bai koda mu da su ba. Don duk mutumin da tsoron Allah ya shiga zuciyarsa, to tsoron wata halitta kuma yana fita daga zuciyarsa. Ku lura da wannan, girman Allah yana kore dukkan wani tsoro. Da shike mutumin ya kyautata ibadarsa ga Allah, sai Allah madaukaki ya tsare shi daga razana na kwanciyan kabari da kuma firgita da dan adam yake samu don ganin mala'ika da yake zuwa masa tambaya a cikin kabarinsa. Waɗannan mala'iku sai su ce masa fa yaqulani innaka sataf'al, sai su ce masa ai zaka samu daman yin sallah din, akhbirna amma nas'aluka anhu, ka dai bamu labarin abinda muka yi tambaya gare ka game da shi, ka bamu amsar tambayan da muka yi maka tukuna. Ara'aytaka hadhar rajul alladhi kana fikum, shin kaga wannan mutum da ya kasance a cikin ku, ma za ta kulu fihi, me zaka faɗa game da shi? Wa ma za ta shahadu alaihi, wace shaida zaka bayar a kansa? Su sake maimaita wannan tambaya gare shi. Kun ga cewa da suka yi masa innaka sataf'al, lalle zaka samu damar aikata sallah din. Kun ga cewa da suka yi masa innaka sataf'al, lalle zaka samu damar aikata sallah din. Wannan amsar da suka bashi tana tabbatar muku cewa akwai bayin Allah waɗanda Allah ya musu muwafaka suna iya sallah a cikin kabarin su. Ka duba hadisin Isra'i na manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya wuce Annabi Musa alaihi salam yana sallah a cikin kabarin sa. Don haka akwai mutanen da Allah ya musu baiwa suna samun damar yin sallah a cikin kabarin su. Shi yasa mala'ikun nan suka ce mar innaka sataf'al, zaka samu damar yin sallah din, kai dai ba mu amsar tambayar da muka yi maka tukuna. Da jin haka fa yaqulu, sai wannan mutumin yace Muhammad, shin wannan mutumin da kuke min tambaya a kansa kuna nufin Muhammad ne? Ashhadu annahu rasulullah, ina shaida cewa Muhammad manzon Allah ne. Wa annahu jaa bil haqqi, kuma lallai Muhammad din nan yazo da addinin gaskiya, min indillahi, daga wajen Allah. Da fadin haka fa yuqalu lahu, sai a ce masa ala zalika hayita, abisa wannan siffa ka rayu. Wa ala zalika mutta, kuma akan wannan siffa ka mutu. Wa ala zalika tub'athu insha Allah, kuma akan wannan siffa za a tada kai a kiyama, in Allah ya yi nufi. Tambayoyin suna da yawa,
amma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan riwaya ya takaita akan waccan tambaya guda thumma yuftahu lahu babun min abwabil janna manzon Allah yace sai a bude masa wata kofa daga cikin kofofin aljanna fa yuqalu lahu sai a ce masa hadha maqaduka minha daga wannan kofa zai hangi mazaunin sa a gidan aljanna sai a ce masa kaga mazaunin ka a cikin gidan aljanna kalle ta wama a'adda Allahu laka fiha ga irin abinda Allah ya maka tanadi a gidan aljanna da ganin aljanna ga irin makoma yadda zata kasance gare shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace fayazdadu gibtatan wasurura wannan mutumi sai ya ƙara kosawa ya ƙara murna yana Allah Allah ina ma kiyama ta tsaya saboda ya taimako masa thumma yuftahu lahu babun min abwabin nar manzon Allah yace sai kuma a bude masa wata kofa daga cikin kofofin wuta fayuqalu lahu sai a ce masa hadha maq'aduka minha kaga wannan guri shine mazaunin ka a cikin wuta wama a'adda Allahu laka fiha da kuma irin tanadin da Allah ya maka a cikin wuta din law asaitahu da dai ka saba wa annabi Muhammad to da makomar ka kenan amma tunda kai biyayya ga manzon Allah ga makomar ka waccan ita ce ta aljanna da ganin irin azabar da aka kawar masa fayazdadu gibtatan wa surura manzon Allah yace sai ya ƙara kosawa ya ƙara murna ya ƙara farin ciki annabi yace thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an sannan a fadada masa kabarin sa tsawon zira'i 70 wa yunawwaru lahu fihi a haskaka masa cikin wannan kabari wa yu'adul jasadu lima budi'a minhu adawo da jikin kamar yadda aka faro halittar sa bayan wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yace fatuj'alu nasmatuhu sai a dauke ran wannan mutumin sai a saka ransa a cikin wata halitta da annabi ya kira ta an-nasimut tayyib an-nasimut tayyib annabi ya fassara da cewa wa hiya tayrun ta'aluqu fi shajaril janna wani tsuntsu ne da yake rataye da bishiyan aljanna za a dauki ran wannan mutumin kirki a sa a cikin wata halitta ta tsuntsu wannan halitta ta tsuntsu tana rataye da ƴaƴan itatuwa na gidan aljanna da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan guri فذلك قوله سيمن زن الله يكرن توجن آية سورة إبراهيم آية 27 يثبت الله الذين آمنوا يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء النبي صلى الله عليه وسلم سيكرن توجن آية سورة إبراهيم يثبت الله الذين امنوا الله yana tabbatar da wadanda suka yi imani bil qawli thabit da magana wadda take tabbatacciya magana ta gaskiya fil hayatid dunya a rayuwa ta duniya wa fil akhirah da kuma rayuwa ta lahira masu imani Allah yana tabbatar da harshen su akan gaskiya a rayuwar su ta duniya kuma har lahira wa yudillu Allahu adh-dhalimin kuma Allah yana batar da basiran az-zalimai wa yaf'alu Allahu ma yasha kuma Allah yana aikata abin da yayi nufi ku lura da kyau wannan ba sai ka koyi amsar ba Allah madaukaki yana tabbatar da harshen mai imani matukar kana da imani to lokacin da mala'ikun nan za su yi maka tambaya Allah madaukaki zai maka muwafaka ka iya bada amsa da kirki ba sai ka karanta littafin wa idza matal abdu ba ana so ayi ma Allah yanke da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana sai ya kafa hujja da waccan aya ta suratu ibrahim alaihi salam cewa Allah yana tabbatar da harshe na mai imani a nan duniya da kuma lahira sannan Allah yana batar da azzalimai mutumin da yake azzalimi ne basirarsa za ta bace da manzon Allah ya bayyana makomar mai imani sai ya ce wa ammal kafiru amma fa kafiri da kuma mutumin banza bayan an binne shi mutane sun wace sun bar kabarin idza utiya min qibali ra'sihi idan aka zo magawansa ta sashin kansa annabi yace lam yujad shay'un ba za a samu komi ba babu sallah thumma utiya an yaminihi sannan a zo mar ta damansa an zo ta dama fala yujadu shay'un ba za a samu komi ba don ko babu azumi thumma utiya an shimalihi sannan a zo ta hagunsa manzon Allah yace fala yujadu shay'un ba za a samu komi ba nan ma babu zakka thumma utiya min qibali rijlaihi sannan azo mar ta sashin kafafunsa
fala yujadu shay'un ba za a samu komai ba da faɗin wannan magana wanda zai ce ai akwai kafiri da yake da halin kirki akwai kafiri mai yin sadaka akwai mai kyauta akwai mai kyautatawa ƴan uwa akwai mai sada zumunci to ai tuni annabi Muhammad ya bada amsa game da wannan tambaya ka duba sahih muslim hadisi na 4888 hadisin Anas bin Malik annabi sallallahu alaihi wasallam yace innal kafira idha amila hasanatan utu'ima biha tu'matan min ad-dunya shi kafiri in yayi wani halin kirki a nan duniya tunda ana samun kafirai masu halayen kirki zaka samu kafiri mai tausayi har ma yana bada sadaka yana kyautatawa mutane to kafirin da yake da halin kirki a duniya duk wani abu da ya aikata mai kyau Allah yana saka masa a nan duniya ya bashi abin da zai ci in aka tashi a lahira baya samun rabo akan wannan aiki da ya gabatar mai kyau domin haka idan aka zo magawansa a cikin kabari ta sashin kafafunsa babu sadaka babu sada zumunci babu kyautatawa mutane ba halin kwarai an gama gewa ya gawan ba a taras da wani aiki na kirki ba fa yuqalu lahu manzo Allah yace sai a ce wa wannan mutumin iji to zauna fa yajlisu mar'uban khaifan wannan mutumi sai ya zauna a firgici a tsorace a gigice fa yuqalu sai a ce masa ara'aytaka hadha ar-rajula alladhi kana fikum shin kaga wannan mutumin da ya kasance a cikin ku ma za ta qulu fihi me zaka faɗa game da shi wa ma za ta shahadu bihi alaihi wace shaida zaka bayar akan sa fa yaqulu sai kafirin yace ayyu rajulin wani mutum ake nufi bai san shi ba fa yuqalu sai mala'ikun su ce masa alladhi kana fikum wanda ya kasance a cikin kudin nan dai mala'ikun ba za su gaya mar sunan shi ba mutumin nan dai annabi yace fala yahtadi lismihi mutumin ba zai gane sunan annabi Muhammad ba basira ta bace yadda Allah yace wayudillu Allahu adh-dhalimin Allah yana batar da azzalimai hatta yuqalu lahu Muhammad sai an ce masa ai Muhammad ake nufi fa yaqulu sai yace ma adri ban san komai ba game da Muhammad sami'tu an-nasa qalu qawlan naji mutane na fadin wata magana akan sa fa qultu kama qala an-nasu sai na fada kamar yadda mutane suka fada mu kiyaye taqlidanci naji an fada shi yasa ni ma na fada ba hujja bace fa yuqalu lahu sai a ce masa ala dhalika hayita akan wannan siffa ka rayu wa alaihi mitta akan wannan siffa ka mutu wa alaihi tub'afu insha Allah kuma akan wannan siffa za a tada kai a kiyama in Allah ya yi nufi thumma yuftahu lahu babun min abwabin nar sanna abu dai masa wata kofa daga cikin kofofin wuta fa yuqalu lahu sai a ce masa hadha maq'aduka minan nar kaga mazauninka a wuta wa ma a'adda Allahu laka fiha da kuma irin tanadin da Allah ya maka a cikin ta manzon Allah yace fa yazdadu hasratan wa subura wannan mutumin sai ya ƙara nadama da kuma kururuwa yayi ta ihu thumma yuftahu lahu babun min abwabil janna sanna abu dai masa wata kofa daga cikin kofofin aljanna fa yuqalu lahu a ce masa zalika maq'aduka min aljannati kaga mazauninka a gidan aljanna wa ma a'adda Allahu laka da kuma abinda Allah ya maka tanadi fiha a cikin ta law ata'tahu da dai kai biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fayazdadu hasaratan wa subura wannan mutumin sai ya ƙara yin hasara ya ƙara yin nadama da kuma kururuwa annabi sallallahu alaihi wasallam yace thumma yubayyaqu alaihi qabruhu sannan a matse kabarin nan akan sa hatta takhtalifa fihi abla'uhu sai kasusuwan hakarkarin sa sun saba da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka sai yace fatilkal ma'ishatu banka wannan ita ce rayuwa ta kunci allati qala Allahu wadda Allah ya faɗa a suratu taha aya ta 124 yace waman a'rada an zikri وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى النبي صلى الله عليه وسلم ده wannan bayani da kansa ya kawo waccan aya ko ko mu ce ayoyi na suratu taha wa man a'rada an dhikri wanda ya kauda kai ga littafi na ga qur'ani
wanda ya kauda kai ga hukunci na, wanda ya kauda kai ga zikiri na, fa inna lahu ma'ishatan banka, wannan mutumin zai samu rayuwa ta kunci. Allah shi kare mu. Wato rayuwa na kunci da Allah ya faɗa a wannan aya, manzon Allah ya ce fatilkal ma'ishatu banka, rayuwar da kahiri zai yi ne a cikin kabarinsa, wannan rayuwa ita ce rayuwa na kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma muta da shi a kiyama yana makaho. Kala yace rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira, ya ubangiji dan me ka tada ni makaho gashi ko na kasance a duniya ina gani. Kala sai Allah yace kadhalika atatka ayatuna, hakanan ayoyin mu suka zo maka fa nasita, haka manta su kai watsi da su. Wa kadhalika alyawma tunsa, hakanan a yau za a manta ka. Kama tadinu tudanu, aljaza'u min jinsil amal. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi, hakanan muke sama sakawa mutumin da yayi barna bai yi imani da ayoyin ubangijinsa ba. Sai Allah ya ce wala adabul akhirati ashaddu wa abqa, kuma lalle azabul lahira tafi tsanani akan azabar da ya samu a cikin kabarinsa, kuma azabar tafi tabbata. Allah shi kare mu. Don Allah in tambaye ku, me ya zaton ku da za a zo jikin gawan musulmi, mala'ikun nan da suke tambaya a cikin kabari, da za su zo kewaye gawan musulmi, su zo ta kai su samu sallah, su kewaya hagu da dama a samu azumi da zakka duk sun samu, amma da suka kewayo ta kafafunsa sai suka taras babu sadaka, shin kuna tamani wannan mutumi zai kai labari? Don haka jama'a, sadaka tana da ranarta. Akwai ranar sadaka, lokacin da take amfanar mai yinta, halin kirki da kuma kyautatawa mutane. Allah shi samu gane. Albarka na uku wacce mai yin sadaka yake samu a bayan mutuwarsa, sadaka tana zama masa inuwa a ranar tashin kiyama. Allah ka samu iya. Kada ku manta, a lokacin da mutane suka hito daga kaburburansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan mutane suka hadu a filin hisabi, za a samu harrun shadidun kul wasfa, ya dara duk inda dan adam zai siffanta. Zafin da mutane za su taras a filin hisabi ba shi da kwatance a wannan duniya. Domin mutane yamkuful ibadu fihi muddatan tawila miqdaruha 50,000 sana, mutane za su tsaya a filin hisabi lokaci mai tsawon gaske. In zaka kwatanta da shekaru na duniya, zaka samu shekara 50,000 dan adam yana tsaye a wuri guda. La ya'kuluna wala yashrabuna, ba su cin komi kuma ba su shan komi. Washamsu daniyatun min ru'usihim, garana Allah ya matso da ita kusa da kawunan mutane. Ka duba sahih Muslim hadisi na 2683 zuwa 84. Allah ya kawo rana kusa da kawunan mutane, laysa bainahum wa bainaha illa miqdaru milin, babu abin da yake tsakanin kawunan mutane da kuma rana, tazaran da take tsakanin su gurgurdan mil ɗaya ne. Wanda ya rawaito hadisin yake cewa ni dai ba sani ba wani irin mil ake nufi, shin mil na lissafin tazara na nisa yadda ake cewa kilo, kilomita ko? Ko kuwa mil wanda ake amfani da shi ta wajen sa kwalli, tsinken nan da yake cikin kwalli wanda ake sanya ake sa tozali da shi, maci kuke kiransa? Yace ban sani ba wani mil ake nufi, mil na lissafin tahiya ko ko maci ko na sa kwalli? Wannan kai ka sani, to ka kaddara ma mil ne na nisan tahiya. Mil dai bai kai kilo biyu ba ko, ya dare kilomita guda. A yanzu tsakanin mu da rana, masu bincike na ilimin sararin samaniya sun ce tazarar da ke tsakanin kawun duniyar nan da rana mil miliyan 93 ne ko? Amma yaya zahin ku sauye ke? Ka suranta a ce an matso da ranan nan kusa da kawunan mutane, ba abin da yake tsakanin mutane da rana face mil guda. Ga hadisin yana da makura ta sashin inganci, ya wuce gaban hadisin da musulmi zai karyata. Allah shi kare mu. Don haka mutane za su yi zufa, zufan nan zai yi yawa saboda tsananin yawan zufa na dan adam sai ya zama kogi. Fatartawil ardu min araqihim,
kasa za ta jike da zufa na dan adam wa yazhabu fiha 70 zira'an sai wato kasa ta tsotsi zufan dan adam tsawon zurfin zira'i 70 zufa zufan nan ya zama kogi summa yartafi'u fawqaha fayakun nasu fil araqi ala qadari a'malihim mutane za su kasance a cikin wannan zufa gurgurdan ayyukansu faminhum man yakunu al araqu ila ka'bayhi akwai wanda zufan nan zai taho iya daidai idanun sa kafansa ne wa minhum man yakunu ila rukbatayhi wa kuma kogin zai kawo masa guyoyi wa minhum man yakunu ila hiqwayhi manzon Allah yace wani zufan zai kawo masa mara wa minhum man yaljamuhu al araqu iljama daga cikin mutane akwai wanda zufan nan zai masa linzami bi ma'ana zufan zai taho daidai bakin sa a lokacin da manzon Allah ya taho wannan guri sai ya nuna bakin sa yana ishara ga inda zufa zai iso ma dan adam a wannan rana ta hisabi Allah shi kare mu ka duba sahihu targhib hadisi na 872 annabi sallallahu alaihi wasallam yace kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi kowane mutum a filin hisabi yana karkashin inuwar sadakan sa hatta yufsala bainan nasi sai an yi hukunci tsakanin mutane tsawon shekara 50 da dan adam zai yi a filin hisabi sadakan sa ita ce inuwarsa kun ga ashe sadaka tana da ranar ta ko wannan ita ce albarka ta uku da musulmi yake samu a bayan mutuwansa wato idan ya kasance yana ba da sadaka yana da halin kirki Allah shi samu gane ga ma hadisin da yake sahih muslim hadisi na 3006 yana sahihu targhib hadisi na 901 abul yasar yana cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa ka'ab bin amr yace absarat aynaya hatani yana bada labarin annabi sallallahu alaihi wasallam yace musu kun ga idanuna din nan ya nuna idanun nasa wa wada'a usbu'aihi ala aynihi ya dora yatsunsa kan idanunsa yace kun ga idanuna din nan sun ga annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya faɗi wannan magana wa sami'at udunaya hatani kun ga kunnuwana din nan wa wada'a usbu'aihi ala udunaihi ya dora yatsunsa akan kunnuwansa yace kun ga kunnuwana ya taba kunnuwan yace kunnuwana dinnan sun ji annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya faɗi wannan magana wa wa'ahu qalbi kuma zuciyata ta dauki maganar da manzon Allah yayi wa ashara ila niyati qalbihi sai ya nuna tsakiyar zuciyarsa yace naji rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul naji manzon Allah yana faɗa a wata riwaya yace ashhadu ala rasulillahi ina sallam la sami'tuhu lallai naji annabi yaqulu yana cewa a wannan rana da mutane za su taru a filin hisabi inna awwalan nasi yastadhillu fi dhillillahi yawm alqiyama mutumin farko da Allah zai kira shi zuwa inuwansa dan babu wata inuwa a filin hisabi illa inuwa ta Allah madaukaki mutumin farko da Allah zai kira shi zuwa ga inuwarsa la rajulun anzara mu'siran mutum ne wanda ya jinkirta wa mutumin da yake bi bashi hatta ya ji da shay'an har da ya samu abin da zai biya mutum ne yake bin wani bashi wa'adi ya cika da ya aiko a karbi bashin nan wannan mutumin sai ya ce bashi da halin da zai biya sai shi wannan mutumin ya ce to na kara maka lokaci abul yasari ya ce wallahi na shaida wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce mutumin farko da zai shiga inuwar Allah a ranar tashin kiyama shine mutumin da ya kara ma wanda yake bi bashi lokaci har da ya samu abin da zai biya bashin aw tasaddaqa alaihi koko ya yafe ya masa sadaka bima ya tulubuhu ya masa sadaka da bashin da yake bin sa yana bin sa bashi lokaci yayi ya taho akan ya biya shi bashin sai mutumin yace bani da hali sai yace na yafe ma to wannan mutumin shine mutum na farko da za a kira shi inuwar Allah a ranar tashin kiyama yaqulu yana cewa mali alayka sadaqatun dukiyar da nake binka na yafe maka na bar maka ita sadaka ibtiga a wajhillahi saboda neman wato fuskar Allah wa yakhruqu sahifatahu sannan ya dauki takaddan da aka rubuta yarjejeniyan bashin ma ya yaga ku kwatanta da annabi hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutum yana inuwar sadakansa shi kuwa wannan mutumin da ya yafe ma wanda yake bi bashi shine mutum na farko da Allah zai kira zuwa inuwarsa ashe kun ga ka yafe wa wanda kake bi bashi ko ka ƙara jinkirta masa zuwa lokacin da zai samu hali
lada kake samu kuma da wata falala ta musamman wanda Allah madaukaki ya maka tanadi zai baka a ranar tashin kiyama. Wannan ita ce albarka wacce mai yin sadaka yake samu ta uku a bayan mutuwarsa. Allah shi samu iya albarka ta hudu. Jama'a, sadaka tana zama garkuwa ga mutum game da wuta a filin hisabi. Allah ya bamu labarin yadda abin zai auku. Yace kalla idza dukkatil ardu dakkan daka. Kalla idza dukkatil ardu dakkan daka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idzin bi jahannam yawma idzin yatadhakkaru insanu wa anna lahu dhikra يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه احد ولا يوثق وثاقه احد. الله يجي كلا اذا دكت الارض دكا دكا. الله تبارك وتعالى ينا تصاوتر منا سوره الفجر يجي كيا اذا اكنكي كسا دنيا ان اكنكي تا اياكنكي وا waja'a rabbuka kuma ubangijinka yazo zuwa wanda ya dace da shi wal mala'ikatu saffan saffa ga mala'iku sun taho sun yi sahu sahu a filin hisabi waji'a yawma idzin bi jahannama a wannan rana ake kawo wutan jahannama yawma idzin yatadhakkaru al insanu a wannan rana mutun yake tunani da hangen wutan jahannama ga tana an kawo ta mutun sai ya kama tunani wa anna lahu dhikra. To taya za a yi tunanin nan ya amfane shi? Ya kulu yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, kai tona ina ma na gabatar ma rayuwata ayyuka na kirki. Ashe kun ga a lokacin da mutum yake ganin wutar jahannama yana sake yin nadama sakaci da yayi ta wajen ayyuka na alheri. Hadisi yana sahih Muslim, hadisi na 2844 da biyu, yana littafin Imam Tirmidhi as-sunan hadisi na 2573 hadisin Abdullah ibn Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zamamin. A wannan rana za a kawo wutar jahannama tana da linzami 70,000 ma'a kulli zamamin 70,000 malakin, tare da kowane linzami akwai mala'ika 70,000 yajurrunaha kuma suna fisganta suna janta. Wutan jahannama linzamin ta 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000 yake rike da shi. In ka hada lissafi zaka samu mala'iku, adadin mala'iku da suke rike da wutan jahannama mala'iku miliyan 4,900 ne. Kaga a biliyan 5 miliyan 100 ne kawai ya saura. Mala'ika guda ya halittarsa take bare ko mala'iku miliyan 4,900. Linzamin ta 70,000, sannan kowane linzami mala'ika 70,000 ne yake rike da shi. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya jurruna hajanta suke kikikaka, za a je ne ba za a je ba. A wata riwaya ta Sayyiduna Ali da Abu Mas'ud Abu Sa'id al-Khudri da Zaid bin Aslam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bainama hum kadhalika, a lokacin da mala'iku suke jan wutar jahannama iz sharadat alaihim shardatan, sai wutar jahannama ta girgiza ta tuma ta yi wani motsi, in falatat min aidihim, sai ta kubuce daga hannun mala'ikun nan gaba dayan su. Ku duba yawan su. Sai Annabi yace fa laula annahum adrakuha, in ba dan nan da nan mala'ikun sun cin mata sun rike ta ba, la aharaqat man fil jam'i, da ta babbake duk halittan dake filin hisabi. Fa akhazuha, nan da nan sai mala'ikun nan su kama ta. Me ya sutura ga dan adam a lokacin da ake kawo wutan jahannama? Hadisi yana sahihul Bukhari, hadisin Adi bin Hatim, yana sahih Muslim, hadisi ne muttafaqun alayh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma minkum min ahadin, babu wani mutum daga cikin ku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa zai yi magana da shi a filin hisabi. Babu wani mutum, babu wani dan adam, face Allah mahaliccinsa zai yi magana da shi kai tsaye a filin hisabi. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, babu tafinta a tsakanin mutum da Allah. Kana tsaye